Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa da abokan arziki. Barkamu da kasancewa irin wannan lokaci tare da fatan kowa ya waye gari cikin koshin lafiya. Kamar yadda kuka sani kuna tare da ni Zakariya Muhammad Daura daga wannan ma'aikata ta Wilayatul Haq. Kamar yadda kuka saba samun shirye-shirye na musamman daga wannan kafa ta Wilayatul Haq wanda suka hada da jawaban jagora Sayyid Ibrahim Abdul Aziz Al-Hamdulillah. Sannan kuma mukan kawo muku waƙoƙi wanda suke da alaƙa suke da alaƙa da addini. Wanda suka haɗa waƙoƙin na majalisi ne da hip-hop na gayu da sauransu. Sannan a ɓangare guda mun tanadar muku waƙoƙi na musamman na wanda suke danganci domin domin tunawa da waƙoƙin da suka faru da mu da kuma ƙara tunatar da kawo kanmu sauke nauyin da yake kanmu na haƙƙin jagora Sayyid Ibrahim Abdul Aziz tare da rubututtuka na musamman domin amfanuwarmu da mu da ku gaba ɗaya, tare kuma da samun dramominmu da muke shiryawa da karatuttukan da muke kira malamai sukan gabatar lokaci bayan lokaci. Don haka kar ku yi ƙasa a gwiwa, kar kuma ku gajiya, ku ci gaba da bibiyar mu a dukkan kafofinmu na sadarwa wanda suka hada da YouTube channel ɗinmu wanda yake ɗauke da sunan Wilayatul Haq, sannan akwai Twitter, Instagram, Facebook, har ma da WhatsApp da sauransu. So kar ku gajiya, kamar yadda mu ma insha Allah ba za mu gajiya ba wurin ganin mun kawo muku dukkan wasu abubuwa da suke na ci gaban da wannan tafiya ta mu. Insha Allah ba za mu yi kasa a gwiwa ba, za mu yi ta kawo shirye-shirye wanda suke na amfanuwa da mu da ku gaba daya. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.